Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh yan uwa masu albarka, barkamu da wannan lokaci, barkamu da saduwa a cikin wannan bidiyo mai matukar muhimmanci especially ga pioneers, domin wannan bidiyo din ya shafe su ne kai tsaye. Domin a cikin wannan bidiyo din zamu tattauna wani batu mai matukar muhimmanci wanda na san insha Allah zai taimaka wa kusan kowane pioneer domin samun file ɗinsa a available balance a lokacin da ya kamata ba tare da ya daɗe ba. Da haka wannan bidiyo din yana da matukar muhimmanci kwarai da gaskiya tsaya a kalla, saboda akwai wani abu da mutane suke kuskure ba sa lura da shi, kuma wannan abun shi ya hana mutane da yawa samun fa'idin su available balance a yanzu, sannan kuma zai ci gaba da hana mutane na tsawon lokaci muddin mutane ba su gane wannan matsalar sun gyara ta ba. Da haka a cikin wannan bidiyo din zan yi bayanin wannan matsalar kuma zan nuna yadda za a gyara ta insha Allah. Da haka bidiyon yana da matukar muhimmanci kwarai da gaske, a tsaya kalla tun daga farko har ƙarshe ba tare da tsallake wani guri ba, sannan kuma a share domin na san insha Allah bidiyo din zai taimakawa mutane da yawa, saboda mutane da yawa na lura suna da wannan matsala din kuma ba su ankare da ita ba. Da haka bidiyon yana da matukar muhimmanci kwarai da gaske. Da kai tsaye mu shiga bidiyon domin yin bayani game da wannan abu da kuma yadda za a gyara. Amma kafin mu fara, ina roƙon duk wanda bai subscribing ba ya subscribing na wannan channel din, sannan ai liking da sharing kamar yadda na faɗa, domin mutane da yawa su ga bidiyo din su amfana. Ba tare da bata lokaci ba, kai tsaye mu shiga cikin bidiyo din gadan-gadan. Kamar yadda za ku gani, wannan fuska ce ta bangaren da ya shafi lockoff na Finetop, wanda akan wannan za mu yi magana game da matsalar lockoff. Kamar yadda mutane da yawa suka sani, wajen seta lockoff din nan akwai zaɓuɓɓuka guda biyu, wanda su ne waɗannan. Zaɓi na farko da ke sama shine wannan lockoff percentage. Zaɓi na biyu gashi a ƙasa shine lockup duration. Wayannan abubuwa guda biyu su ne abubuwan da ake setawa yayin da ake saka lockup a Finetop, wanda kuma za mu ga abu na farko da ke sama lockup percentage yana da 25%, shine mafi kankantar abin da za ka iya locking, sai kuma 50% na biyu, sai kuma 90% na uku, sai kuma 100% na hudu, sai kuma 200% na biyar. Sai kuma abin da ke ƙasa ɓangaren duration, wato lockup duration, shi kuma fi ƙanƙantar lokacin da za ka iya ɗiba shine 2 weeks, wato sati biyu, sai kuma 6 months, wato wata shida, sai kuma 1 year da kuma 3 years, wato shekara ɗaya da kuma shekara uku, shine maximum ɗin. So waɗannan abubuwan kusan mutane da yawa idan suka shigo suka mai da hankali a kansu, wanda ba su ne kaɗai suke da muhimmanci ba. Akwai abin da kusan zan iya cewa yana da muhimmanci da ya kamata a kula da shi fiye da su din ma, wanda mutane da yawa ba sa lura da shi. Abin da nake magana akai shine wannan abu da ke sama, automatic lockoff. Gashi nan kamar yadda za ku gani a kansa an saka tick, bi ma'ana a kunne yake. Kuma shi wannan automatic lockoff din a koda wani lokaci yakan kasance a kunne, kana shigowa baka buƙatar suka kunna shi. Da haka wannan yana da kyau kowa ya lura da shi. A duk lokacin da ka zo ka seta lockup duration naka da percentage din da ka ɗiba, so yana da kyau ka dakatar da wannan automatic lockoff din. Domin shi wannan automatic lockoff din abin da yake nufi, yanzu muƙaddara a ce ka ɗebi shekara uku kuma ka kashi 100%, to ka sani cewar fa wannan shekaru ukun da sun yi, kai kana zaman jiran cewa yanzu time ya ƙare za ka samu abinka a available. Misali an maka migration, to in fa baka cire shi akan wannan automatic lockoff din fa, time din yana ƙarewa zai sake shiga, domin amfaninsa kenan, ma'anarsa kenan. Dama mun sani da abin da aka ce automatic, so kamar misali ka bawa abu dama ne ya yi maka wani abu wanda da kai ne za ka zo ka yi shi da hannunka, amma saboda ba ka so a ce sai ka sake dawowa ka yi abin da hannunka, za ka sa shi a automatic. Kamar misali a ce irin ka bar Play Store ɗinka a kan automatic update. So duk wani app da ke kan Play Store wanda kake da shi a wayarka, definitely da an samu updating a kansa, ba ka buƙatar sai kai ka je ka yi updating ɗin da kanka. Kai tsaye shi Play Store din zai maka updating ɗinsu, wadda wannan matsalar ma mutane da yawa suna fuskantar ta, irin su ga data suna saurin karewa kuma ba san menene abin da ya samu, saboda sun bar Play Store ɗinsu akan automatic update na kowane app. Duk da ba wannan muke tattauna ba, kar mu sauka kan layi. So amma dai almuhim shine ina bayani ne ko ƙarin bayani domin a fahimci shi yadda automatic na abu yake aiki, wadda kuma na san insha Allah mutane da yawa masu san ma'anarsa, ba sai na bata lokaci akai ba. Da haka almuhim shine ka dakatar da wannan automatic lockoff din. Ka ɗauki lokacin da iya kake so, misali ka ɗauki percentage da kake so, amma wannan automatic lockup din ka dakatar da shi, domin
ya kamata a ce misali idan ma kana buƙatar ka ƙara bayan lokacin da ka ɗiba, to lokacin idan yayi kaga cewar baka buƙatar ka taɓa abinka, so sai ka zo ka ƙara. Ba abu ne mai wahala ba. Saɓanin a ce idan ka bar shi akan automatic, in fa ya riga ya shiga kuma aka maka migration, baka isa ka canja shi, baka isa ka dakatar da shi ba. To shine illar abin. To ko da kana ganin cewar misali ai kai ba za ka taɓa abinka ba zuwa lokaci kaza da haka za ka bar shi automatic, wannan ina ganin kuskure ne. Saboda kamar yadda na faɗa, wani abu zai iya zuwa ya gifta wanda za ka ji kana buƙatar ƙila kuɗi, ko kana buƙatar ka cire abinka ka yi wata buƙatar ka da shi misali, amma kuma babu dama in har ka bar shi akan automatic. Amma idan ka cire automatic ɗin, to insha Allah time ɗin da ka ɗiba yana ƙarewa, so definitely za ka samu abinka a available balance. Wannan shine, kuma yanzu abin da zai fi, bara mu shiga video kai tsaye in nuna abin state by state cikin Fi Mining app domin mutane su ga yadda za su yi wannan gyara din. Sai na san mutane da yawa da haka ba za su iya fahimtar yadda za su yi gyara ba. Da haka zan nuna yadda za a yi abin state by state. Misali yadda za ka iya dawo da shi, ka rage ma misali adadin percentage da ka ɗiba da kuma lockup duration da ka ɗiba, sannan ka cire wannan automatic din. Ba tare da ɓata lokaci ba, kai tsaye bara mu shiga Fi application namu domin nuna yadda mutum zai wannan gyara din. To kamar yadda za ku gani yanzu gashi nan mun taba kan application namu na mining na Fi. Za mu jira zai bude mana, so in ya bude kuma insha Allah za mu ci gaba da bayani. Gashi nan yana budewa, ya zai bude yanzu nan insha Allah. Yau kamar yadda za gani gashi nan ya bude, so sai mu taba gurin wannan tree line guda uku. Bayan nan sai mu taba kan mainnet, gashi nan shine icon na biyu. Idan ya budo mana sai mu scrolling down, sai mu zo kan lockup, icon na lock gashi nan lockup rate, so sai mu taba kansa. Bayan mun taba zai bude mana, bari mu taba. So kamar yadda kuke gani gashi ya bude ga guraren nan. Misali a nan za ku ga nan lockup percentage, abinda za ka yi sai ka taba kan line, sai ka ja shi zuwa ƙarshe wurin 25% ne. Misali idan kana so ka rage, sai ka zo kan lockup duration, shi ma sai ka ja shi zuwa 2 weeks. To abinda muke koyawa da shi ne wannan automatic lockup din, shine abu mafi muhimmanci. Sai ka taba kansa zai fita, sai ya nuna maka commit. Misali wannan ga wanda ba a yi migration ba kenan, sai ka danna commit. Bayan ka danna sai ka danna commit lockup kamar da kuke gani. So kana dannawa insha Allah zai tsaya akan yanda ka ajiye shi. Wannan misali ne, in ka ga dama za ka iya barin sa a shekarun da ka ɗiba, amma dai almuhim shine ka cire wannan automatic din. Kun ga yayi lockup setting update sources. So wannan shine abin da ya kamata kowa ya yi. Akwai ɗan bambanci yanda ake yin sa da wanda aka yi migration, amma dai duk abin ɗaya ne. Amma ga wanda aka yi migration, misali idan ya zo gurin ya cire automatic din, misali ya kuma rage kamar duration da percentage, to zai ga an sa masa increase commitment. So yana taba shi ma zai nuna masa lockup successfully. So don haka dai abun kusan duk ɗaya ne, processing ɗaya ne, kawai bambancin abin da ake nuna wani sabanin mutumin da misali ba a yi masa migration ba da kuma wanda aka yi masa migration. Amma da abu ɗaya ne. Bari ma daina sa wasu hotuna domin ƙarin misali a ga yanda misali shi kamar wanda aka yi migration zai yi nasa. Yau wato kamar yadda kuke gani ga misali nan, kamar ga mutumin da aka yi wa migration, misali in ya zo ya canza abin, so zai iya ganin wannan kamar increase commitment din, wadda yana danna kansa insha Allahu shi ma zai nuna masa sources, lockup setting update sources. So shi kenan. So abin process din duk guda ɗaya ne, kawai dan bambancin wannan increase commitment din da kuma wancan commit din shine dan bambancin. So da haka dai wannan yana da matukar muhimmanci. Wannan video din yana da matukar muhimmanci saboda mutane da yawa na tabbatar yanzu haka da sun samu file din su available, amma saboda wannan matsalar ta automatic lockup din nan yasa mutane ba sa iya samun abin su a lokacin da duration da suka ɗiba ya ƙare. So da haka yana da kyau mutane su lura da wannan kuma su gyara. Wannan zai taimaka insha Allah kowa ya samu file ɗinsa a kan lokaci da zarar time ɗin da ya ɗiba ya ƙare. So wannan shine domin ka sani cewar idan ka ɗibi lokaci kuma abinka aka yi maka migration, so ko yau ka saita shekara uku kuma aka maka migration a yau, so baka da damar da za ka iya rage shi. So amma dai abin da za ka iya shine ka dakatar da wannan automatic lockup din. So wannan yana da matuƙar muhimmanci, kuma anan za mu tsaya. Ina fatan cewa bidiyo din zai amfanar, kuma ina fatan za a share da mutane da yawa su gani.
wannan shine sai kuma mu haɗa wani bidiyo anan nake cewa assalamu alaikum.